A wannan raddi ne bisa da nasiha da ɗaya daga cikin abokanan wurin da'awa shine Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, bisa ga kalamai da ya yi imma akan rashin sani imma kuma ya yi ne da gangan domin ɓata matsarika da kuma Imam Shehu Mansur suna. Bari barku da abin da yake faɗa ku ji. Kwanan nan kowa ya ga bidiyon Mansur Kaduna, wani malam Mansur Kaduna, abin da yake cewa wai yana wa mutane karatu sai annabi ya shigo. Don Allah, wannan magana ba kafirci ba ce? Kuma mutane na jin sa, wai yana yin karatu sai annabi ya shigo, wai da annabi ya zo masallacin sai ya tsaya bakin kofa, wai shi sai ya gano a masallacin akwai mai shan sigari. Ka duba gani ba. Wai ya gano akwai mai shan sigari, sai da ya je ya gyara wurin aka fidda mai shan sigarin, kafin daga baya sai annabi ya shigo. Cewa yanzu in na ce muku annabi ya shigo nan gurin, gaskiya na faɗa? To, alhamdulillah yan uwa, ina fata kun ji abin da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa. Wannan imma ya faɗa ne akan bai sani ba, imma ya faɗa ne kuma akan ɓata Shehu Mansur ko cin mutuncin Shehu Mansur, ko kuma ya faɗa ne don aƙida ta wahabiyya. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wallahi har kunya nake ji ma a rinka cewa kai ɗan Kaduna ne. Yanzu kai a matsayin ka na ɗan midiya har yanzu baka san abin da ake cewa yanke wa mutum karatu ba? Kana fa yin karatu nan ana yanke maka, har yanzu baka sani ba? Har yanzu baka sani ba Malam Ibrahim Aliyu Kaduna? Baka san yadda 'yan midiya in sun ga dama suke yanke maganar ka, inda ka faɗa alkhairi su kisawa su jona da wani abu da zai jawo maka rashin mutunci da tarzoma a midiya, kai baka sani ba? Ni ina mamaki a ce wai yau kai dan midiya ne, malami ne dan midiya, ina mamaki Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Ai kai daga ganin wannan bidiyon, in dai kana da hankali, kana da lafiyayyen hankali, kana da tunani, wallahi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ka san cewa Shehu Mansur ba da kanshi yake ba. Wannan magana ka san Shehu Ibrahim Imam Mansur Kaduna yana magana ne ba da Sayyidi Muhammad al-Arabi, wani wali ne daga cikin wali yake ba da labari, shi kuma yake hakaito hikayar. Amma Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ka zo ka kafirta shi, wanda malamai sun ce ƙa'ida ne na Ahlus Sunnah wal Jama'a, la nukaffiru ahdan bi zambin ma lam yastahilluhu. Ba ma kafirta wani dan ya aikata zunubi matakar ba ya halatta wannan zunubin bane yake halal ne. Amma haka kuka ce wannan ba kafirci bane? Shin cewa dan an ce an ga annabi ko annabi ya zo kafirci ne? To Ibn Taymiyyah yana faɗa yana cewa da yawa idan mutum ya mutu daga cikin almajiransa, in aka kawo shi domin yi mai jana'iza, Ibn Taymiyyah ya ce ba na yi mai jana'iza sai na ga annabi, na tambaye annabi shin wannan mutumin kirki ne ko kuma wannan mutumin banza ne, sannan in yi mai sallah. In dai da awan ganin annabi kafirci ne, babban kafiri na farko shine Ibn Taymiyyah kamun zuwan shi Imam Shehu Mansur. Ibn Taymiyyah yayi da awan ganin annabi auraye da dama, kamar yadda almajiransa suka tabbatar a cikin littafin Al-Uqudud Durriyya. Ibn Abdul Hadi ya kawo a cikin Al-Uqudud Durriyya inda yace Ibn Taymiyyah ya ga Allah, yace wa ayanta mawjudan, ya kai Ibn Taymiyyah kaga samamme, ta'alat sifatuhu, wanda sifofinsa suka daukaka. Kaga ba wanda ake cewa ta'alat sifatuhu sai Allah, ta'ala Allahu an dalika. Sai yace wa shahatta mahbuban, kaga annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira, idanu na idanu, ba wai ida ba a bacci ba. To kaga in dai kafirci ne cewa annabi ya zo an ganshi, to babban kafirin da ya fara zama kafiri kamun Imam Mansur Kaduna wallahi shine Ibn Taymiyyah, domin ɗalibansa sun ce shi ma ya ga manzon Allah. In dai ganin annabi kafirci ne, to babban kafirin shine Ibn Taymiyyah. Gashi nan babban kafirin shine menene Ibn Taymiyyah. Da zaka gane Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sufaye maganar su in suna yi ba mai ganewa sai sufi. Dan sanda yana da yare, komin turancin kan in yayi yaran ba za ka gane ba, sai dan uwan shi dan sanda. Hakan nan likitoci suna da yare, in suke tsakaninsu ba za ka gane ba. Kai rubutu wannan duk turancin ka, duk in kai ne mangofau, in kai ne profesoshi, za ka ga yanzu
likita ya rubuta maka rubutu da turanci amma baka yi saka gane sunan maganin da ya rubuta ba saboda yaran su ne, amma za ka samu yaro dan karami dan shekara 7-8 a ainihin asibiti kana zuwa kai mai zai gane me aka rubuta saboda me yaran su ne. Har yan fim din nan suna da yare, za ka ji suna yin yare tsakanin su, yan fina-finan Hausan nan kowa yana da yare, sai su bayani ba su da yare, to za ka zauna lafiya ka bi abin da malamin ka ya faɗa. Ibn Taymiyyah ya ce wa alam anna lafaz sufiya, ka sani lalle maganganun sufaye wa ulumuhum da ilimin su taktalifu tana sabawa, ba irin naka bane. Tana sabawa da abin da kai kake nufi a rubuce, zaka ga abin kaman ka fahimta amma taktalifu tana sabawa. Fa yutliquna alfazahum, zaka ji suna sake faɗan kalaman su, an gane ko, mawdu'atin lahum, a wani wuri ne da suke aji shi inda ya dace nan suke ajewa, wa marmuzatin da wurare na nuni, maganganun su suna nufin wani abu ne ba kawai larabcin gundarin larabci ake ɗauka cikin maganganun sufai ba, wa isharatin da kuma abubuwan nuni tajri fi ma bainahum, amma a tsakanin su take gudana. Yanzu babu wani zarwance da zaka ji da Hausawa suna yin wani yare tsakanin su, akwai zarwance. Faman lam yudakilhum, wanda bai shiga cikin su ba alat tahqiqi da tabbaci ya fahimci me suke yi, wa nazala mahum alaihi, ya dawo ya gane ya sauka akan abin da suke, ya fahimta cewa lallai su bai suna da yare, raja anhum khasi'un wa hasir, zai dawo yana mai tabewa yana mai asara. Saboda me sufi zai yi yabo kai kuma sai ka zo kai zagi a wurin yaban, sufi zai kamba kai kuma sai ka zo ka kaskanta, saboda me baka san yaran ba. To zan bakku da bidiyo wanda Shehu Mansur Imam da kanshi zai karyata maganin shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muna so ya ku wahabiyawa musamman kai, lokacin da naga magananka, shi yasa ba komai bane zaka gani lokaci guda kai sauri ka gabatar da raddi akai, ka dan dakata daga baya kuma sai na zo na ga wannan bidiyo na Imam Mansur Kaduna, sai na ɗauka sai na tura wa Malam Ibrahim Aliyu. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna abokina ne, muna haɗuwa wajen abin da ya shafi harkan Allah, muna haɗuwa wajen abin da ya shafi harkan ya za a yi a kawo wa Najeriya ci gaba, ya za a yi a kawo wa Najeriya zaman lafiya, muna haɗuwa ta wannan ɓangaren. Amma ba zai hana dan kana abokina ka saba ma fahimta ta kuma in shiru in kyale ka ba. Larabawa suna cewa as-sukutu ridan, a faɗa abu a kanka kai shiru ka yadda ni, to bari gashi da kanshi shi Imam Mansur Kaduna zai maka raddi da kanshi, ka saurara ka ji gashi. Kuma ba zai bar duniya ba sai tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, dan bai yiwa a ce Allah ya ce ka juya, Allah ya ce zuwa ga mai magana, manzan Allah ya ce ka juya magana zuwa ga mai magana. Ana kawo hadisi manzan Allah ya ce sahabbai na suna cikin masallaci, na ga haske ya sauka sai a datsa annabin sai a sa mai magana. Na ga haske ya sai kai kuma dan dariƙa saboda tsanin gaskiya ne. Ha ba ina dariƙa ka take. Kiyayya ka hatta kai wannan akan a ce wani sahabin Shehu Tijani kwanan nan yanzu muna bada misali sai di Imam Al-Arabi Sa'i na Rabat, wanda har arna suna zuwa suna tawassuli a kabarin sa. Duk wanda ya je Rabat wallahi ya sani turawa suna zuwa wurin su addu'a, kuma su ba musulmai ba. To shi wannan mutumin shine wanda in ana yin wazifa yace idan manzon Allah ya zo zawiya yana ganin su, yace in yaga ya tsaya a bakin zawiya bai shigo ba ya san akwai mai shan taba, yace in na kalla sai in gane wanda yake sha, in na fita na janye shi na shigo da wani sai annabi ya murmushi ya shigo, sai aka datsa sa'in sai aka bar wai ni ne nace wai ina gane. Kaga wannan kai kuma sai ka yadda. To wannan shi ne maganar da Maulana Sheikh Imam Mansur Kaduna ya yi akan Sayyidi Muhammad Al-Arabi Sa'i, wanda ya ce in ka je Rabat za ka kabarin shi yana nan, yana magana akan shi, sai wahabiya suka datse duk mutumin da ya san gaskiya, ya san midiya, wallahi zai gane cewa Shehu Mansur ba yana danganta wannan maganar da kansa bane. Ya sani Imam Mansur Kaduna ba yana danganta wannan maganar da kansa bane, amma saboda makirci irin na wahabiyawa, wasu daga cikin su wallahi sun sani. Ni mamaki kaman shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, a ce dan Kaduna ne, wayayi wanda duk yake Kaduna ana kallon shi a matsayin wayayi, amma wai a ce wai ya ga irin wannan bidiyon wai ya kasa gane cewa datsewa akai, kuma ya kasa gane cewa mai maganan ya takallam an gairihi, yana magana ne ga wani,
an gane ko ba yana dawo da abin kai shi bane a ce wai malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya kasa gane wannan abin. Wallahi abin ya dade yana bani mamaki, matukar mamaki yake bani. To bari ka ji malam Ibrahim Aliyu Kaduna, na san malamin ka shine Garkawe. Lalle Garkawe abin da ya shafi bangaren Wahabiyawa yana daga cikin mutane waɗanda suke da tsantseni a wani bangaren, yana da zuhudu daidai gwargwado irin nashi. Shine malam Ahmad Garkawe, malamin ka ne alhamdulillah. Yana da tsantseni, yana da gudun duniya ta wani bangaren, ta bangaren mu'amala yana da shi, amma fa a cikin malaman Kaduna babu wanda ya kai shi tara kuɗi. Yana da gudun duniya a mu'amala, amma a wurin tara dukiya babu wanda ya kai shi. Saboda yanzu na farko dai babu asibitin da ake ansan kuɗi mai tsada a duk jihar Kaduna, private hospital da yake na Garkawe tsada. Na farko kenan. Na biyu, babu wani malami da yake da filaye masu yawa nan tsallaken nariyan nan tsallaken nariya wajen fakan nan. Garkawe yana da filaye wanda aka ce maka malami ne tare waɗannan filayen, wallahi sai ka sha mamaki. An bayyana ko ta wurin mu'amala za a ganshi yana da zuhudu, amma a wurin tara kuɗi babu zuhudu. Mu mun san shi domin unguwa ɗaya muka zauna malamin ka. Na sha halartar majalisar Garkawe, bai taba koyar da ni ba, na sha halartar sa. Na san mustawan shi a karatu, na san inda yake da kwari, na san inda ba shi da kwari. Na san kuma wasu daga cikin ɗalibansa da dama wanda su yi karatu a wurin shi. Akwai Yaya As-Salafi, na san sanda yake zuwa. Akwai Malam Abdulrahman na Bashamarot, shi ma na san sanda yake zuwa wajen shi karatu. Da yawa waɗansu matasan malamai na Tudun Wada na san sanda suke zuwa karatu wajen shi Malam Ahmad Al-Garkawe. To amma bari ka je na gaya maka, wannan da kake gani Imam Mansur Kaduna yana da ɗabi'un da akhlaq din da wallahi alazim sai ka tara malaman ku miliyan 1 baka samu mai kyawawan ɗabi'u irin sa ba. Na san Al-Garkawe farin sani duk da zuhudin sa, amma wannan din da kake kokarin karena wallahi yafi Al-Garkawe a makarimul akhlaq. Mu yayin mu ne Shehu Mansur Imam Kaduna, yayin mu ne. Ba malami na bane, bai taba koyar da ni ko harafi ɗaya ba, ko harafi ɗaya ban taba karatu a gaban shi ba. An bayyana ko? Amma dai muna girmama juna, muna kusa da unguwa ɗaya, Tudun Wada, Tudun Nufawa, amma a cikin mu ya taso tun yana yaro, mu ma muna ƙananan yara. Tun yana matashi mu muna ƙanana, ya taso a cikin mu da tsantseni, ya taso a cikin mu da ibada, ya taso a cikin mu da ainihin kyautatawa, ya taso a cikin mu da biyayya. To ba za mu ga kuma an zo ana taba shi ana cin mutuncin shi mun shiru mu kama baki, wallahi ba zai yi ba. Saboda haka wannan takaitaccen nasiha ne zan gabatar zuwa gare ka Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. In kaga in ja akun fasu kumbe na ba in fata bayyana, in kaga irin waɗannan abubuwan ka rinka yankewa, ka rinka bincike kamun ka zo ka ce za ka yanke hukunci. Wannan shawara ce a takaice, ba tsawaitawa zan yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.